akan wannan issue din naku nake so in yi magana dan Allah duk waɗanda suke live din nan masu son su yi screen recording su yi. To jama'a kun ji an ce ku koma gurin Abbaji da kai wannan kuma kun zama bututu shi kuma Abbaji ya zama dan hasada. Haka mutane suke ta cewa abin da suke faɗa kenan Allah ga suke ta cewa haka suke gaya mana ba ta amsa ka bar shi ya gama faɗa bar shi sun gane duk ƙarya suke yi ki daina mu'amalar mutane duk ƙarya suke yi ki daina sauraron mutane duk makaryata ne ina son faɗa maka wani abu da kai da Sadiq. ki daina sauraron su duk ba su da hankali ne mahaukata ne